Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. 'Yan Burtaniya sun gudanar da zanga-zangar adawa da ziyarar Trump a ƙasar tare da bayyana shi a matsayin mai kama karya. A ranar Laraba 16 ga watan Satumban shekara ta 2025, an gudanar da zanga-zanga mai ƙarfi a birnin London da Windsor a ƙasar Birtaniya domin nuna adawa da ziyarar da Donald Trump ke kaiwa ƙasar. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Stop Trump Coalition da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam sun fito da katuna da saƙonni masu nuna cewa ba su amince da irin wannan manufofin ba. A Windsor kuwa wasu daga cikin masu zanga-zangar sun rataya hoton Trump tare da wasu abubuwan da ke nuna alaƙa da muhimmin bincike na Epstein domin bayyana rashin gamsuwarsu da rayuwar fuskar siyasa da mutunci da wasu suke gani. 'Yan sanda sun tsare mutane guda 4 sakamakon wannan nuna adawa, a yayin da wasu ke ganin ziyarar ta kasance wata hanya ta haɗin gwiwa da ƙasashen biyu. Wasu kuma suna kallonta a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya, 'yanci da adalci. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.